masuk karumu yang zu ina dakin nune na marigai梅兰芳 dakinang bernyem Beijing. Marigai 梅兰芳是那tauraro mafi shahara wajang wasang kwai-kwayo na kargajar kasasun wajo Peking Opera. Yau nazo wana uli ne domin gwada da kuma koyo wasu fasahohi da ke cikin wasan kwaikwayo. ว้าวคือเป็นนางงามที่สวยที่งามที่สุด1 ใน 4 คน 1、2、3、4，再来一次。OK。走。右胸，对，这拧过来。1、2、3、4。对了。1、2、3、4。哇，我快5呀，那个机啊。 Dazu waktu wana malama tace tana so koya mana wasu abubuwa masu sauki ne wato wajen yin rawa a cikin Peking Opera wato kamar bude kofa da kuma wato ya ce sun sana furani irin kamar haka to bari mu fara masuk halumbu ko kun gane abin da nake da na nuna dazu wato na nuna yada wata budurwa ta bude kofa ta fita waje sannan kuma ta ga wato yanayin yana da kyau kuma ashe akwai wani fure yana can don haka sai ta tafi wannan wuri ko kuma ta tsince shi sannan ta ɗanɗano shi. Kun gane da fatan kun fahimta. To yanzu zan fara koyo yadda za a rera wasan kwaikwayo na Peking Opera. 老师，您再教我简单的唱几句。好，简单的其实就是我们的老师们就说有一个像流行音乐一样的戏曲的唱腔片段。苏三起解啊，共甲。OK， 老师有点像是这样的，你知道吗？Betul, mana malam tace si saboda akwai matukar wuya wajen rera wato wasan kwaikwayo na Peking Opera don haka tana so ta koya min wani mai dan sauki kamar irin waka na yanzu. 苏三离了红头线，to yanzu bari in gwada. 苏三离了红头线，将士来在大家前，将士来在大家前，未曾开眼我心内藏过往，未曾开眼我心内寒，你内惨，心好惨啊，就是。 心内惨，国王的君子国王的君子听我言啊！哪一位去往南京转？哪一位去往南京转？哪一位去往南京转？与我那三郎把信传。与我那三郎把信传。与我那三郎把信传。就是苏三把命断。就是苏三把命断。来身便犬马。 来身边犬马，来身边犬马，我当报还，我当报还。不错。Lalu快舞呀，rera waga 快舞呀，saboda sauti sun kencang sama, bangkai ba, nan gaba zan ƙara ƙoƙari wajen koyo wannan al'adu. To 谢谢老师，谢谢。gwada yadda aka sanya wannan rigar wato ya kace shi wata sarauniya ce a cikin wasan opera. wannan ne tufafin na sarki kuma wannan ne tufafin da matar sarki. Mu biyu kapo ne. Masu kallon mu yanzu zan nuna yadda za a sansana fure wato bisa rawar da ake yi a cikin wasan opera.
หายใจค่อนข้างจะลำบา ตาก หน่ จู อยแล้ว มาลา ค่ะ มีคุยอามียังจูบาดิน เขาบอ ทุ ก นา ว่าย า ถ้า ละ ไม่ใส่แบบนี้ วั จะ น ไม่ น่ะ สวยค่ะ ฮานูดิการ์อังยีฮักค่ะ จะ อังยีฮักค่ะ วันนี้ ซานะ มีฝนตกบ้างก็เลยเราต้องไปหาที่แห้งๆมายืนค่ะ เพราะแต่ละชุดเขาบอกว่าแพงมาก ถ้ามีคนมาเช่าชุดแรกจะต้องเป็นหลายร้อยหยวนต่อชุดค่ะค่าเช่าค่ะเลยเราต้องระมัดMasukalomu kamaria pukigani abinda naki sangya wato yayi daidai da wannan malama ta sanya wato rigar sarauniya ta gargajiya ko kuma rigar matar sarki ta gargajiyar kasar Sin. To da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na dandarin goro da fatan kun ji daɗinsa ko kuma bayan da an kawo ƙarshen wannan cutar covid-19 Allah ya sa ku zo ƙasar Sin domin bude ido idan kuna sha'awar zuwa wannan wuri da kuma kuna sha'awar wasan kwaikwayo na Peking Opera maraba da zuwanku a nan wannan wuri don ƙara fahimta. Maraba da zuwanku.